Assalamu alaikum. Idan mace tana son ka, za ta gwada ka, za ta yi using method guda biyu ta gwada ka ta gane cewa ya kake. You understand? Whether it is subconscious or conscious, ta san me take yi. Misali, idan mace tana son ka, tana amfani da method guda biyu. You understand? Amma zan gaya maka yadda za ka yi passing test din, yadda za ka ci jarabawan zan gaya maka. Misali, za ta tsokane ka, za ta yi kamar tana tsokanan ka wanda zai baka haushi. Misali, kuna ciki za ta ce maka kai ka aski gemu nan, ni ba na son maza masu gemu. Ko kuma ta ce maka kai dube ka kai tsayi da yawa ma, ni ba na son namijin da ya tsayi da yawa. To ba wai har zuciyanta bane, a'a tana so ta gane kana da confidence. Shin kana da confidence ranka zai ɓaci ko kuma za ka passing? Ya za ka yi ka amsa wannan tambayar? Misali, ta ce maka ka aske gemu nan, sai ka ce so ai ni yana birge ni, ba wai ina barin shi saboda wayansu bane. Ko kuma it is either za ka use method guda biyu, ko ka yi shiru ka yi kan baka ji ba ka kawo wani magana, ko kuma ka bata haushi kai ma ka ce kai yana birge ka kai, kuma maman ka na so. You understand? To duk abinda maman ka na so kai ma kana so. You understand? Na farko kenan. Na biyu kuma, yanda mace take idan tana son ka, tana so ta gwada ka shine, idan misali kana magana da ita, za ta ce to idan za ka zo ka siyo mini ice cream ko ka siyo min wani abu, za ta ce ka siyo mata wani abu ko ka mata wani abu. Dala ka min, ina so ka min wani abu. To tana gwada ka ne. Lokacin da ka yi mata wannan abu, to ka faɗi warwas jarabawa. Idan kuma ka ce no, ina ga ba zan iya yi ba, ka ce mata ko ka ce no, ko kuma ka yi kamar baka ji ba, kar ka yi abu, to nan ka ci jarabawa kenan. Idan baka yi ba ka ce no, ka ci jarabawa. Idan ka yi ka faɗi jarabawa, ta gane cewa kai baka da confidence. You understand? So su mata na gaya muku cewa su suna da ilimi, suna da wayo. Kafin mace ta yi ta ce za ta fara soyayya da kai, sai ta maka gwaji. You understand? Sun iya yin tsokana na bullying wanda zai baka haushi. Kai dube shi ma ya yi tsayi, dube shi ya bar gemu buzuzu, kai dube shi. Za ta samu wani abu da ke jikinka wanda za ta zaga saboda ta saka ka ji haushi. You understand? Amma kar ka ji. Once you kana da confidence, you understand, it is either to remain confident, ka zauna kana jantaka ka yi kamar bata ji ba, ko kuma ka yi smiling, ka yi murmushi sai kai kan baka ji ba, ka yi manta da ita, to za gane cewa kai kana da confidence. Ko kuma kai ma ka ce mata kai dube ta, ai baki da hanci. Ni duk yan mata da nake ina son mace mai hanci ne. Kai ma ka tsokane ta, wanda ita ma zai bata haushi. Ko kuma ka yi shiru, ko kuma kai ma ka yi fire back. You understand? To nan ne za ta gane cewa you have confidence. You understand? So idan mace kafin ta fara soyayya da kai, tana so ta gane wani irin confidence kake da shi, jarintaka. Shin you understand, kana iya controlling din emotions naka?